Assalamu alaikum jama'a masoya duniya gabaki daya, mune muku barka dai da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Abin da yasa za mu sanar da ku wannan din da fim din yaran zamani mun ce za mu ringa dora muku shi a channel din mu mai suna Umar MKTV. So kuma abu ya zo ya dan samu matsala a YouTube din, ta dan samu matsala, shine muka canza mata suna, muka canza YouTube din ma duka. Yanzu mun sanja sabo, duk mai buƙatar fim din mu, duk wanda ma ya san ya sai fastan mu ta fim din yaran zamani, zai ga mun sa YouTube ga inda zai samu fim din Umar MKTV. Amma yanzu ba a nan za mu ringa dora ba, mun bude muku sabo YouTube. Duk mai buƙatar fim din mu ya je ya yi searching din UMK.TV, zai ga YouTube channel din. Kuma da Allah ka amanta a yi kai subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin muna ɗorawa sai ma alert. Mun gode.